alkintawa sai da lafiya akan in babu lafiya ka zama hutu rayuwa a bari tawa lafiya a bar alkintawa. To sai mu fara da wacce ba na so ai kuɗin goro. Na fi so mu ɗauka ɗaya bayan ɗaya mu fara da 'yan matan dan su ma wannan matsalar fa ta yi musu katu. Sosai ma malama ba za ki san matsalar sai mafi duk wanda a zamanin da muke cikin inda aka aurar da yarinya 5 za ka tarar da yarinya 4 suna da wannan cutar ta infection a gidajen mazan su. Alhamdulillah ita wannan cutar ta toilet infection ko kuma STDs ko STIs ko sexually transmitted diseases tana da sauƙin waraka ga mace ko namiji wanda ba su da aure. Sabanin masu aure idan ya kasance ke budurwa ce kina jan alamomin da muka lissafa a baya in kuma kin bani daman ƙara lissafa ƙara lissafawa idan kina budurwa ko kuma baki da aure kina jan yawan ciwon mara lokacin period ɗinki kina yawan zubar da jini lokacin period ɗinki kina fitar da discharge kalar ɗoruwa ko kalar yellow ko kalar dusa a wara ko kamar an kwa kunu sannan kuma yana fitowa da karni ko wari sannan kuma kina samun ɗaukewar bushewar private part naki wato bushewar gaba ganaki to ya kamata ki kula da kanki ta hanya ta farko shine ki je asibiti mataki na farko shine ka kula da kanka je asibiti a kafare dai zan Allah wato ka gabatar da korafin ka ga likita zai umurce ka ko zai umurce ki je a miki wani gwaji guda biyu na farko gwaji shine ake kira HVS wato higher vaginal swab gwaji na biyu kuma shine ake kira microscopic culture sensitivity wato MCS waɗannan gwajin guda biyu su ne za a yi miki domin a tabbatar da shin wani irin kallar cuta ce take damun ki sannan kuma irin magani ne zai sa ki warke sannan kuma ya adadin kwana nawa zaki sha shi bayan kin dawo likita ta bar miki da wannan cutar kuma ya baki maganin zaki sha hanya na biyu zaki kula da kanki idan aka ta miki wannan cutar shine ki sha maganin daidai abin da likitan ya ce miki karki zuku ko ki rage ko ki kara idan likita ya rubuta miki magani kika je kasuwa aka ce miki 500 ki to ki daure ki fita da 500 ki saya karki ce akwai substitute na karki ce akwai substitute ko wanda bai kai sa ba yawa na biyu kenan na uku ki sha maganin ai daidai adadin da likita ya umarce ki wataƙila ce ki sha magani sati 2 ki koma to ko da kin sha na kwana 3 ko na kwana 4 ko na 5 ko sati da kin ga duk alamunki sun tafiyar ki to karki daina shan maganin ki ci gaba da sha har adadin da likita ya umarce ki sannan kuma ran ko ka ci gaba da sha in baka da aure kenan ko ki baki da aure har adadin da likita har adadin da kwanakin da aka baka sun kai sannan kuma ka gaggauta zuwa ga wanda yake kula ka ɗayan biyu abu zai faru ko ya ƙara rubuta ma wani maganin irinsa ko kuma ya je ka ce ya canza wani ko kuma ya ce na uku ko kuma ya ce ma ka warke ka tafiyar ka ya danganta da condition ɗin ko kuma yanayin da shi likita gani a gare ka to malam Jamila a wannan gabar kafin ka bari dan sauke hanya ta gaba ta hudu kenan wanda zaki kula da kanki shine duk wani fund da kike amfani da shi ko on diet to akwai ayyana zaki ko ki tafasa su da ruwan zafi ki shanya a cikin rana su bushe ko kuma ki discarding din su ki saya sababbi ai da tambayar da zan tana da alaka da wurin likita din da amfani da magani to ina jin ki bismillah ina tasirin misali in an ji sauki a karasa shan magani ko ka ji sauki in dai an ka likita ce ma ka sha ya rubuta ma magani na sati daya kwana 2 ka sha magani komai ka ji ko ka daina jin komai to yi kokari ka sha nawa ana mutu bai malama ruka akwai abin mutane wasu sani ba wannan kwanan cutar da suke haifar da cutar da very intelligent wato suna da hikima da basira ga dai suna da wayo suna da basira su kuma tafi ta dan adam ta sai su kwanciya su shiru za su buya ke ce yanzu malama ruka kina tafiya kawai sai kiga abin da cutar da ke zaki gaba da shi ina kaucewa zaki buya to lokacin suke yawo a cikin jininka duk lokacin da kwayar cutar take yawo a cikin jininka da zaran ta ka sha wani magani yana matsayin kana yaki da ita yawa wani magani yana matsayin antigens wato ya zo ne don ya yake ta to za ta yi kokari